ga me kayan zamani Sir matukar kwarewa MIM textile phone and electric ga sauki ga nagarta riba ga me saya ga me kayan zamani Sir matukar kwarewa MIM textile phone and electric ga sauki ga nagarta riba ga mai saya Sir tambaran ku ne wa aibi wa zanado Sir matukar kwarewa kun zaga duniya na ce wanda ba ku Sir tamaka matukar kwarewa Nema ta damana na san ta wuce ta Sir kaka matukar kwarewa MIM sun kiran na gida da masu tafiya ga me kayan zamani Sir matukar kwarewa MIM textile phone and electric ya sauki ga nagarta riba ga mai saya da me kama ke bota kun ji na faɗi Sir matukar kwarewa Zakin zama kwarai ya zarce ruwan maɗi Sir matukar kwarewa Waka nake wa manya aibi wa mai kiɗi Sir matukar kwarewa Ɗakin riga anan ne aka samu ragaya ga mai kayan zamani Sir matukar kwarewa MIM textile phone and electric ya sauki ga nagarta riba ga mai saya Komai idan aka ce a gare ku za a Sir sama matukar kwarewa Haba kuke wa jama'ar ku ba ku Sir kyama matukar kwarewa MIM ku zo mu je ribar su za mu Sir sama matukar kwarewa Textile and electronic babu tambaya ga mai kayan zamani Sir matukar kwarewa MIM textile phone and electric ya sauki ga nagarta riba ga mai saya ku zo mu je shago matukar kwarewa Sir matukar kwarewa Kaya na sana da inganci sauki yake sayarwa Sir matukar kwarewa Kaya na electronic da kayan sakawa Sir matukar kwarewa Daidai da zamani shago mai dubin masoya ga mai kayan zamani Sir matukar kwarewa MIM textile phone and electric ya sauki ga nagarta riba ga mai saya Kawa haɗa aboki ku taho mu ne tafi Sir matukar kwarewa Yara da manya tsofaffi kun ji zarrafi Sir matukar kwarewa Kayan mu da siro mai kyau babu korafi Sir matukar kwarewa Mata maza ku taso ku mu je mu ne saya ga mai kayan zamani Sir matukar kwarewa MIM textile phone and electric ya sauki ga nagarta riba ga mai saya MIM electronic shagon su zana je Sir matukar kwarewa Na siyo waya ta hannu in za ka zo mu je Sir matukar kwarewa Kai ma da ke da ku taho duka za mu je Sir matukar kwarewa Kayan sawa da janareto da ka so ka yi saya ga mai kayan zamani Sir matukar kwarewa MIM textile phone and electric ya sauki ga nagarta riba ga mai saya Kayan su sun wuce tsara sun wuce sa'a Sir matukar kwarewa Da na zuwa ke sayayya shagon su jama'a Sir matukar kwarewa Da na je na ga kowa yana ta barra'a Sir matukar kwarewa Kowa da marmari za ya saya ya ne biya ga mai kayan zamani Sir matukar kwarewa MIM textile phone and electric ya sauki ga nagarta riba ga mai saya ga mai kayan zamani Sir matukar kwarewa MIM textile phone and electric ya sauki ga nagarta riba ga mai saya ya sauki ga nagarta riba ga mai saya ya sauki ga nagarta riba ga mai saya Domin neman ƙarin bayani sai ku buga wannan namba kamar haka 080-35-06-75-16 sayan nagari mai da kuɗi gida. Ga me kayan zamani Sir matukar kwarewa MIM textile phone and electric ga sauki ga nagarta riba ga me saya ga mai kayan zamani Sir matukar kwarewa MIM textile phone and electric ya sauki ga nagarta riba ga mai saya Sir tambaran ku ne wa aibi wa zanado Sir matukar kwarewa kun zaga duniya na ce wanda ba ku Sir tamaka matukar kwarewa Nema ta damana na san ta wuce ta Sir kaka matukar kwarewa MIM sun kiran na gida da masu tafiya ga mai kayan
maɗi. Fensir matuƙar ƙwarewa. Zaƙin zama kwarai ya zarce ruwan maɗi. Fensir matuƙar ƙwarewa. Waka nake wa manya aibi wa mai kiɗi. Fensir matuƙar ƙwarewa. Ɗakin riga anan ne aka samu ragaya. Mai kayan zamani. Fensir matuƙar ƙwarewa. MIM Textile Phone and Electric ya sauki ga nagarta riba ga mai saya. Komai idan aka ce a gare ku za a Fensir sama. matuƙar ƙwarewa. Haba kukewa jama'ar ku ba ku Fensir kyama. matuƙar ƙwarewa. MIM ku zo mu je ribar su za mu Fensir sama. matuƙar ƙwarewa. Textile and electronic babu tambaya. Ga mai kayan zamani. Fensir matuƙar ƙwarewa. MIM Textile Phone and Electric ya sauki ga nagarta riba ga mai saya. Ku zo mu je shago matuƙar ƙwarewa. Fensir matuƙar ƙwarewa. Kaya na sana da inganci sauki yake sayarwa. Fensir matuƙar ƙwarewa. Kaya na electronic har da kayan sakawa. Fensir matuƙar ƙwarewa. Daidai da zamani shago mai dubin masoya. Ga mai kayan zamani. Fensir matuƙar ƙwarewa. MIM Textile Phone and Electric ya sauki ga nagarta riba ga mai saya. Kawa haɗa aboki ku taho mu dai tafi. Fensir matuƙar ƙwarewa. Yara da manya tsofaffi kun ji zarrafi. Fensir matuƙar ƙwarewa. Kayan mu da siro mai kyau babu korafi. Fensir matuƙar ƙwarewa. Mata maza ku taso ku mu je mu ne saya. Ga mai kayan zamani. Fensir matuƙar ƙwarewa. MIM Textile Phone and Electric ya sauki ga nagarta riba ga mai saya. MIM electronic shagon su zana je. Fensir matuƙar ƙwarewa. Na siyo waya ta hannu in za ka zo mu je. Fensir matuƙar ƙwarewa. Kai ma da ke da ku taho duka za mu je. Fensir matuƙar ƙwarewa. Kayan sawa da janareto da ka so ka yi saya. Ga mai kayan zamani. Fensir matuƙar ƙwarewa. MIM Textile Phone and Electric ya sauki ga nagarta riba ga mai saya. Kayan su sun wuce tsara sun wuce sa'a. Fensir matuƙar ƙwarewa. Da zuwa ke sayayya shagon su jama'a. Fensir matuƙar ƙwarewa. Da na je na ga kowa yana ta barra'a. Fensir matuƙar ƙwarewa. Kowa da marmari za ya saya ya ne biya. Ga mai kayan zamani. Fensir matuƙar ƙwarewa. MIM Textile Phone and Electric ya sauki ga nagarta riba ga mai saya. Ga mai kayan zamani. Fensir matuƙar ƙwarewa. MIM Textile Phone and Electric ya sauki ga nagarta riba ga mai saya. Ya sauki ga nagarta riba ga mai saya. Ya sauki ga nagarta riba ga mai saya. Domin neman ƙarin bayani sai ku buga wannan namba kamar haka 080-35-06-75-16 sayan nagari mai da kuɗi gida. Ga mai kayan zamani. Fensir matuƙar ƙwarewa. MIM Textile Phone and Electric ga sauƙi ga nagarta riba ga mai saya. Ga mai kayan zamani. Fensir matuƙar ƙwarewa. MIM Textile Phone and Electric ya sauki ga nagarta riba ga mai saya. Fensir tambaran ku ne yau aibi wa zana Fensir doka. matuƙar ƙwarewa. Kun zaga duniya na ce wanda ba ku Fensir tamaka. matuƙar ƙwarewa. Nema da damana na san ta wuce ta Fensir kaka. matuƙar ƙwarewa. MIM sun kiran na gida da masu tafiya. Ga mai kayan zamani. Fensir matuƙar ƙwarewa. MIM Textile Phone and Electric ya sauki ga nagarta riba ga mai saya. Da me kama ke bota kun ji na faɗi. Fensir matuƙar ƙwarewa. Zakin zama kwarai ya zarce ruwan maɗi. Fensir matuƙar ƙwarewa. Waka nake wa manya aibi wa mai kiɗi. Fensir matuƙar ƙwarewa. Ɗakin riga anan ne aka samu ragaya. Ga mai kayan zamani. Fensir matuƙar ƙwarewa. MIM Textile Phone and Electric ya sauki ga nagarta riba ga mai saya. Komai idan aka ce a gare ku za a Fensir sama. matuƙar ƙwarewa. Haba kukewa jama'ar ku ba ku Fensir kyama. matuƙar ƙwarewa. MIM ku zo mu je ribar su za mu Fensir sama.
textile and electronic babu tambaya. Ga mai kayan zamani. Dan su da matukar ƙwarewa. MIM Textile Phone and Electric ya sauki ga nagarta riba ga mai saya. Ku zo mu je shago matukar ƙwarewa. Sir matukar ƙwarewa. Kaya na sana da inganci sauki yake sayarwa. Sir matukar ƙwarewa. Kaya na electronic har da kayan sakawa. Sir matukar ƙwarewa. Daidai da zamani shago mai dubin masoya. Ga mai kayan zamani. Dan su da matukar ƙwarewa. MIM Textile Phone and Electric ya sauki ga nagarta riba ga mai saya. Kawa haɗa aboki ku taho mu dai tafi. Sir matukar ƙwarewa. Yara da manya tsofaffi kun ji zarrafi. Sir matukar ƙwarewa. Kayan mu da siro mai kyau babu korafi. Sir matukar ƙwarewa. Mata maza ku taso ku mu je mu ne saya. Ga mai kayan zamani. Dan sir matukar ƙwarewa. MIM Textile Phone and Electric ya sauki ga nagarta riba ga mai saya. MIM electronic shagon su zana je. Sir matukar ƙwarewa. Na siyo waya ta hannu in za ka zo mu je. Sir matukar ƙwarewa. Kai ma da ke da ku taho duka za mu je. Sir matukar ƙwarewa. Kayan sawa da janareto da ka so ka yi saya. Ga mai kayan zamani. Dan sir matukar ƙwarewa. MIM Textile Phone and Electric ya sauki ga nagarta riba ga mai saya. Kayan su sun wuce tsara sun wuce sa'a. Sir matukar ƙwarewa. Da na zuwa ke sayayya shagon su jama'a. Sir matukar ƙwarewa. Da na je na ga kowa yana ta farra'a. Sir matukar ƙwarewa. Kowa da marmari za ya saya ya biya. Ga mai kayan zamani. Dan sir matukar ƙwarewa. MIM Textile Phone and Electric ya sauki ga nagarta riba ga mai saya. Ga mai kayan zamani. Dan sir matukar ƙwarewa. MIM Textile Phone and Electric ya sauki ga nagarta riba ga mai saya. Ya sauki ga nagarta riba ga mai saya. Ya sauki ga nagarta riba ga mai saya. Domin neman ƙarin bayani sai ku buga wannan namba kamar haka 080 35 06 75 16 sayan nagari mai da kuɗi gida. Ga mai kayan zamani. Sir matukar ƙwarewa. MIM Textile Phone and Electric ga sauƙi ga nagarta riba ga mai saya. Ga mai kayan zamani. Dan sir matukar ƙwarewa. MIM Textile Phone and Electric ya sauki ga nagarta riba ga mai saya. Dan sir tambaran ku ne yau aibi wa zana Sir doka. matukar ƙwarewa. Kun zaga duniya na ce wanda ba ku Sir tamaka. matukar ƙwarewa. Nema ta damana na san ta wuce ta Sir kaka. matukar ƙwarewa. MIM sun kiran na gida da masu tafiya. Ga mai kayan zamani. Dan sir matukar ƙwarewa. MIM Textile Phone and Electric ya sauki ga nagarta riba ga mai saya. Da me kama ake bota kun ji na faɗi. Sir matukar ƙwarewa. Zakin zama kwarai ya zarce ruwan maɗi. Sir